Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu nuna muku yadda ake yanka riga A-line kai tsaye, ku biyo mu a cikin bidiyon. Wannan ita ce atamfar da zan yi amfani da ita, saboda haka gashi na ninka shi ninki biyu. Tsayi da faɗin duka inci 44 ne, da tsayi da faɗin duka gashi na ƙara lankwasa shi ya zama 4 kuma a ninkin angil. Wato rigar da zan yi ba wani doguwa ba ce sosai, saboda haka ba kuma za a kira ta da 'yar ƙarama ba. Nan gun zan sa inci 8, wato shoulder inda zan fitar da kafaɗar rigan kenan, inci 8. Sannan nan kuma wato bayan na yanke shi kamar yadda kuke gani, idan na yanke shi sannan sai na ƙara gwadawa adadin yadda nake so tsayin rigar ya kasance. Gashi na yanke wannan shine ne maganan cewa zai zama kamar shoulder kenan, kafaɗa na rigar. A nan za mu fitar da kafaɗa da wuya da komai. Saboda haka nan kuma zan auna inci wato 36, inci 36 shine gaba ɗaya tsayin rigar yadda za ta kasance. Saboda haka za ka iya sa sama da haka idan kana da buƙata. Inci 36 shine ake so tsayin rigar gaba ɗaya ya kasance. Idan an haɗe shi zai tsaya a inci 35 ko kuma 34. Gashi kamar yadda kuke gani ina yanke shi. Na gaya ma idan kana da buƙata za ka iya ƙarawa adadin yanayin awun da na yi, musamman ma idan tana da tsayi ko kuma ana so rigar ta ɗan ƙara sauka, to za ka iya ƙara daga yanayin awun. Nan zan saka kamar inci 7, sannan sai na shaf ɗin hannu. Sannan nan kuma sai ka fitar da wato wuyan rigan inci 3. Zurfin sama za ka iya sa inci 3 tunda wuyan ba a yin sa mai zurfi. Saboda haka zan yanke shi kamar yadda kuke gani, sai ka cire, sannan sai ka dawo sai ka cire wuyan rigan. Sannan ana yi mata landing dukkaninta. Gashi gaba ɗaya na haɗa duka, na fitar da gunsa hannu na kuma fitar da wuyan rigar. Sannan ana iya yi mata shape idan da buƙatar haka daga sama kenan. Za ka farka shi kamar yadda kuke gani, gashi na raba shi. Saboda haka kawai za ka ɗinke gefe, ka ɗinke gefe shi kenan sai ya zama ka kammala rigar, amma bayan ka saka landing. Zan ware guda ɗaya daga ciki wanda nake so ya zama a gaban rigan kenan. Wato shine zan rage tsayinsa, zan yi masa shape. Wurin ninkin nan kamar yadda kuke gani zan auna gashi kamar inci 7 ko 8 ko 9 ko ma inci 10. Ya danganta da yanayin yadda kake so ɗagewar rigar ya kasance. Saboda haka ni dai na amfani da inci 8 kenan tazararsu. Gashi sai ka ja layi kamar yadda kuke gani sai ka yanke shi. Na gaya muku ana yi masa landing, full landing. Saboda haka za ka yi full landing, sannan za ka wato saka net idan da buƙatar hakan. Wannan shi ne a matsayin wato gaban rigar, ga yanayin yadda ya kasance. Wannan shi kuma shi ne a matsayin bayan rigar, shi ma wato ga yanayin yadda ya kasance. To muna godiya sosai, sai mun haɗu a wani sabon bidiyon.